kaga kai dan malali ne, ka haifafan dan malali ne, kuma kai kana ji da malali, kuma kana gada da malali. Me ya kamata a bullo musu na ci gaba? Na farko dai shi kansa kunun ya kamata a canza mai a maimakon da ake yi da gero ko da wuru. Wai me zai hana idan aka ɗibi ƙura ma ya zama kunu? Saboda malali tana da ABU na kunu, kuma tana da University na kunu, tana da BATC na kunu. Ka gane? A nan wurin dai kunu ne mace tana iya digiri, tana iya diploma. Kaga a gida mata, 'yan mata nawa ne suke ɗauko kunu? Kunun da take fita a kowane rana daga malali zuwa birnin gewayen malali. Unguwar ba kenan. Sama da ƙwarya 3,313. Budurwar da take ɗaukan kunu 3,313. Na'am. Matan aure wadda ta dama kunun 3,313. Hatta ƙwaryar da ake ɗaukan kunun 3,313. Na'am. Cikin gidan da ake dama kunun 3,313. Ka fahimta? Sannan mubirgin da ake dama kunun 3,313. Ka fahimta? Tsamiyan da ake kunun 3,313. Kai komai da kasan ana safarta kunu 3,313. Ina zuwa. Ina jin ka. Kaga shi kansa ludan da ake shan kunu akwai raba nudinsa. Daya. Shi ita kanta tukunya da ake wannan. Akwai raban. Ita tsamiya da ake raban. Lokacin da ake tafiya a tsinko tsamiya a menene a girke-girken nan da zirga-zirga da ake a tsamanin ɗan tsakankanin akwai rabanu. Shi ma akwai rabanu. Shi kansa mai saye in ya zo, in ya saya sai ya cire na rabanu. Kai da aka saya a gurin ka ya ka cire na rabanu. Ka ko za a haɗa dukiya a garin. A'a. To ba ina ne ya noman masara. Malalin. To. ai dole a takura a rabanu. Ai nan gaba ma a mitin din mu na gaba za mu zauna mu tantauna idan damuna ta sauka kowace gindin shuka a nawa yake. Amma